Ai, alhamdulillah. Aba za ka mata kiran ragada da ai fa. Sai na ga Aisha Izzar so. Allah, ina neman Aisha Izzar so. Aisha Izzar so? Wannan na cikin shirin Izzar sannan wanda take haka da idon nan. Wallahi shi hana ni. Mai gadin nan gwani? Shi dai wallahi. Kai ka bude ba gidan ka bude aka ce. Kai sai na ga Aisha Izzar so. Wancan shashashan dan ƙauyen nan muna bin shi na gaya wa musamman ba har ƙarshe ma mun yayi mana wani zille har mun ya Dubai yanda ka san anguwa haka na dauki Dubai ka zo kana ce min wani matsareci ne waye da baban ka tura ka gona ka je kai sassabiya kana zo ganin wannan mai haka da idon nan na cikin Izzar so kai ka san ta sai na ga Aisha Izzar so. na baro ƙauyen mu na tuko garin nan ne dan na kalli Aisha Izzar so na cikin Izzar sannan. Ya shigo cikin garin Kano domin ya kalli Aisha Izzar so. Ya bar gidansu da kannansa, iyayensa, yayunsa, abokansa domin ya kalli Hajiya Nafisa Izzar so. Kash amma sai dai ba shi da sa'a. Duk ta inda ya bulla baya sa'a sai dai ma bakar wahalan da yake sha. Sai na ga Aisha Izzar so. Zakarar da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ko ana shaho sai ya yi ta. Domin duk a tunaninsa wataran insha Allahu zai kalli Aisha Izzar so. Wannan katattun shirin mai suna sai na ga Aisha Izzar so season 2 wato zango na biyu mun katar muku shi fiye da zango na farko. Ok to shikenan zamu dora shi a mashin. Dan alaji Allah kara muku lafiya kace kan yi wayya wallahi. be on top ya kai kuma yana makanika da wani kuma ya sa wata hula irin ta yin iskan nan mai dan rawun din nan. barin karasa daga ciki zan ma kira shi a waya. Continuity Dahiru Timaya, Sound Ebila, Cameraman Dahiru Timaya and Albani Damaturu, Co-Producer H Maraya and S Nakowa, Assistant Director Abban Sayyadi and Abdullahi Amsak, Producer Gwani Yobe, Story Screenplay and Directed by Ahmad Didike. Wannan kataccen shirin mai suna sai na ga Aisha Izzar so zai dinga zuwa muku duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel namu mai suna Ahmad GDK TV. Ku danna mana subscribing da kuma alamar kararrawa domin kallon wannan kataccen shirin da zarar ya sauka. Sai na ga Aisha Izzar so yana nan tafe.